Wow. Ya? Kaga a tamfan nan da na ce maka na gani ina so? Zara. Ke dai indiya akan kwalliya ne ba za a taɓa ranki ba. Na bari ka je wata can ta yi ta maka ta kwace min kai? Ba ma wacce ta isa kwace miki. Ka san dai yawanci irin wannan laifin mata ne kuma da kyan ma a ƙara da kwalliya ai shine daidai. Ba wani abu. Ki tambaye price ɗinta ko? Yippi, na gode sosai. Insha Allah sai mu siya. Waye kuma a tsohon daren nan? Hajiya. Ina lafiya. Da Allah Alhaji na gidan. To da Allah ya mai magana a ce Balaraba ne. Ka san waye a kofar nan? Balarabe ne fa mai gadin gidan Alhaji Hamza? Da ka gan shi fa za ka ce an biyo shi da gudu ne fa. Ga baki ɗaya a birkice? Allah dai ya sa lafiya. Amin, ki ce shi ko? Yanzu nan. Yawa shigo bala. Bismillahi. Babban mutum. Ya kake? Ana lafiya Alhaji. Lafiya na ganka a cikin wannan tsohon daren haka a firgice? Alhaji ba lafiya. Da lafiya nan ta yi karanci Alhaji. Wato aminin ka. Mun samu matsala da hi babba wanda aka samu wani akasi. Akasin nan kuma ya kai ga yayi furucin sai ma yayi tunanin irin kisan da zai mu. Hasbunallah. Kisa? Ni da Alhaji a taimaka mu ko da kuɗin mota ne ma in samu in magarin nan. Kana ji dakata. Ba maganar yanzu kuɗin mota bane ba. Ka gane? Abin da nake son na sani shine menene ya haɗa ka da Hamza har yayi wannan furucin akan ka? To abin da yake faruwa Alhaji wata matsala ce ta gitta. Matsalar nan bai huce akwai wata rana da muka samu matsala Alhaji ya ritsa mu da Hajiya a cikin ɗakin wa? Yar aikin gida. To ni ban san Hajiya bace a cikin gidan nan, a cikin ɗakin yar ɗaki kuma ni akwai soyayya tsakani da Allah da ana boye amma yau dole in buɗe. Akwai soyayya tsakanina da yar mai wanke ta cikin gida. To na ka saba in na zo in dan kwankwasa mata kofa mai hira. To Allah da ikonsa rana ina kwankwasa kofa dai ina shiga Allah da ikonsa kunna hoton nan da zan ji sai na ga Hajiya a cikin ɗaki. Maƙe kuma ni na san ba ɗakin Hajiya bane. Warware wannan matsala za ta fito sai ta ci karo da Alhaji a bakin kofa ladidi. To na leƙawa in ga me ta gani sai na ga Alhaji. To kai dai yalla bai dai bai wuce dai abin da ya faru ba. Abin da ya faru kenan. Kana ji? Ba maganar in ɗauki kuɗin mota na baka bane yanzu. Ka gane? Idan aka yi haka watakan ba mu shawo kan matsala ba kenan. Abin da nake son ka da shi shine idan har abin da ka faɗa min ya tabbata gaskiya ne, to ka zauna a nan gidan. Malaka ya san gidan. Tsaya mana, ai magana nake maka ko? Ka zauna a nan gidan har lokacin da Allah zai sa mu shawo kan matsalar. Kaka damu. Ka tabbatar da cewa ba abin da zai faru da kai in Allah ya so yadda. Kuma zan yi duk iyakacin yadda zan iya yi na ga cewa wannan matsalar ta zo ƙarshe. Ka ji ko? Ka saki jikinka. Allah ya kiyaye gaba. Sweetheart. Watakan wannan shine abin da na dade ina faɗawa Hamza tun kafin ya auri Zainab. Kuma na tabbatar da cewa wannan ranar sai ta faru. Idan har bai dakatar da abin da yake ba, ya za a cewa wadda za ka aura kana ɗaukar ta kuje club, kuje hotel, kuje joint. That's what he told me a lokacin. Wai ai wannan shine lifestyle din shi, in bar shi abin da ya ga dama. Ba irin yadda ban yi da Hamza ba. To yanzu kin ga abin ya zo? Yana zarginta tana zarginsa har yayi furucin kisa akan nan. Wannan abin yana da matukar illa a rayuwar aure idan har ka ce
kafin ka auri mace sai kun yi irin wannan rayuwar ta ba gaira ba dalili. Ban ga dalilin zai sa wai idan zaka auri mace wai sai kun yi wata rayuwa. Idan zaka aure ta ka bari in ka aure ta ku yi a cikin gidanku. Kisa wai zai kashe shi. Bai ma sai irin kisan da zai mai ba. Sai yayi bincike kin ga sai an shiga Google kenan. Balarabe? Ke zauna ki gani. Ban gane in zauna ba. Wani sabon launi ne, zauna ki gani. Balarabe kujeran Alhaji da ajiyan ne za ka ce mu zauna? Kin gan shi a nan? Zauna ki ga yanda suka yi. Balarabe, Zauna. kar ka za a kore mu. Alhaji ya fita, Hajiya na ɗaki na ƙuriya. Zauna ki gani. Ladidi. Me haka? Kai wai Balarabe me yasa baka da kunya ne? Kamayya. Sai ka ja an kore mu? An gaya maka Alhaji da Hajiya haka suka yi? Ke na kallo daga can gurin. A yaushe ka ga Hajiya da Alhaji sun ba juna abu a baki ni fa na kawo. Kina kawowa kina ba da baya. Ni ina ganin yadda suke ta rangada soyayya cikin gari. Sa wannan a bakin ki jiya. To barin leka. Ba komai na gaya miki. Saurani. Saman a baki. Kai ba mun baka? Yi mana. Haka sai kai ba. Allah ya mai girma? Waki. Ban baka labari ba. Ɗazu daga kawo mahajiya. Ta dinga, Ladidi! Ina nan kusa ba. Alhaji na ta kwabarta. Aiki. Ta dinga, Ladidi! Ta dinga wani murguɗa. Duk lokacin da naji ta daka miki wannan tsawa, ta hantare ki, ta yi miki tsawa, ta menene, wallahi a cikin raina nake ji ba ni jin daɗi. Ai saboda kauna da nake miki ban jin daɗi ko kaɗan. Cewa kai wai na kan yi. Run.